Wai ba ruwa ne a duniyan nan ne wai? Kwana uku ban samu ruwa ba, ba ruwa ne wai? Man, do you know what pick up the phone means? It means to press the green button with the phone on it. You press that button, then you can talk. Ring. You're so damn stupid. S-T-U-P-I-D. Stupid. Pick up the phone, man. Ring. Barau. Gaskiya wancan wawa ne. Ya hau barau. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa.